السلام عليكم. سلام عبد الزاهد. Nigeria shi ne wanda zai amfanar da mu daga yanzu zuwa karfe 9 ba da bacci lokaci ba za mu saurare shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malam Audu Zahid, ina gajiya. Wa alaikum assalam, ba gajiya ya fukan Nigeria. Wallahi mutanen Nigeria alhamdulillah muna nan cikin amincin Allah. Yaya al'ummar mutanen Kumashi da kuma Ghana baki daya, yaya zabe, anya an gama lafiya? Lafiya, zama mutanen Kumashi da mutanen Ghana duka baki daya na cikin aminci Allah, zabe kuma anya an gama lafiya. To alhamdulillah muna roƙon Allah ya baiwa wato wanda ya yi nasara cikakken iko da dama na ya jagoranci al'ummar Ghana kamar yadda ya kamata. Na ji an ce shi wancan shi ne ya sake ci ko? Haka. Wanda yake kai shi ne ya sake lashe zaɓe. To Allah ya ba shi ikon riƙe Ghana da kyau. Madalla. To yau kuma Allah Ubangiji ya sake dawowa da mu safiyar Asabar. Ana saurara ta dubbatin duniya duka baki ɗaya. Ni za ka fi ma'al'umma ko ni za ka kawo ma'al'umma wasu mai. To الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ودي أتاتبت قال الله سبحانه تبارك وتعالى ميكوا ميكومي مين يديسو قوان ديسو أبين ديسو أنوكتين ديسو أقولين ديسو تير ديسو كمكودا أنسو كمكودا بأسوا منا قوديا قديش تبارك وتعالى ديسا كسادا مو أوني سابا شيرينا تفركين سيرا shiri da muke yin tsokaci tare da nasiha wato akan abin da ya shafi addinin nan namu, addinin musulunci. Muna godiya da fatan alkhairi ga Muhammad Awwal Abdallah da kuma Abdallah Shamuna Bako akan kokari da suke yi wannan shiri ya zo a irin wannan lokaci. Shirin a har kullun yana zuwa masu sauraro ne wato a irin wannan rana ta Asabar karfe 8 zuwa 9 agogon Ghana da GMT, wato kenan 9 zuwa 10 agogon Nigeria, Niger, Kamaru da kuma Chadi. Godiya ta musamman ga jami'an gudanarwa na wannan gidan rediyo mai tarin albarka wato Alpha Radio masu yaɗa shirye-shiryensu wato akan mita 104.9 daga birnin Kumasi na ƙasar Ghana. Muna godiya da fatan alkhairi ga shi Abdullahi Zahidi wanda shi ne babban mai masauki na. To a yau wato kamar kullun za mu waiwaya cikin littafin na Allah, za mu taɓo wani abu mai muhimmanci a cikin rayuwar al'umma, shi ne sadaka. Yin sadaka, taimakama na ƙasa, taimakama wanda ya kamata a taimakawa. Sadaka wato tana yin maganin masifu iri-iri a cikin al'umma. Sadaka tana rage ƙarfi da kaushi da kaifi na talauci a cikin al'umma. Kowa in kaga Allah ya baka arziki bai baka don ka ci kai kaɗai ba, ya baka don kuma ka taimaka ma wani. A gurguje saboda lokaci za mu koma cikin suratul baqara milin ƙaya. A cikin wannan sura za mu ɗauko aya ta 261. Mu tafi can har zuwa gurgurdan abin da za mu ga Allah zai hore mana mu fahimta akan muhimmancin yin sadaka. Ita wannan suratul baqara ita ce sura ta biyu aya 261 mai girma da ɗaukaka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce masalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulati mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Wato Allah tabaraka wa ta'ala ya bude karatun da cewa masalu, shi wannan masalu masu larabci suke cewa mubtada'un marfu'un bi dhammatin zahiratin fi akhirih alladhina ismu mawsulun mabniun fi mahalli jarrin mudafun ilayhi wa huwa ala hazfi mudaf, ai masalu nafaqatil ladhina ko kuma masalu infaqil ladhina. Yunfiquna ita kuma wato fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'i thubutun nun wal wawu shine fa'il din mu. Amwalahum, amwala maf'ulun bihi mansubun bil fathah,
هم شي كما سيد من تود دمير متسل مضاف إلي أموالهم في سبيل جار ومجرور سيد من تود متعلق بفعل واتو ينفقون كما سيد من تود تعليقه واتو محظوف واتو يزمن تود تعليقه بمحظوف واتو حال من أموالهم sannan in fi kun amalun fi sabili allahi lafzul jalala mudafun ilayhi majrur ka masali alkafu harfu jarir masali ismu majrurin bil kaf wal jar wal majrur muta'alliqun bi mahzufin khabarul mubtada masalu sannan habatin sai zamanto mudafun ilayhi majrur ambatat fi'lu madin wata'u ta'u ta'anis wal fa'il damirun mustatirun taqdiruhu hiya sab'a wato maf'ul bihi mansubun sanabila mudafun ilayhi majrur wa alamatul jarri al fataha fa huwa mamnu'un min as-sarfi li'annahu ala sighati muntaha al jumu' fi kulli jarun wa majrurun muta'alliqun bi mahzufin khabarun muqaddam sumbulatin mudafun ilayhi majrur mi'atu sai zamanto mubtada'un mu'akhkhar marfu'un bi dhamma habatin mudafun ilayhi majrur والله الواو عاطفة الله لفظ الجلالة مبتدا مرفوع بالضمة يضائف شيكما فعل مضارع مرفوع والفاعل ضمير مستتر تقديره هو لمن اللام حرف جر من شيكما اسم موصول مبني في محل جر متعلق بيضاعف يشاء شيكما مضارع مرفوع والفاعل هو أي الله والله الواو عاطفة الله مبتدا مرفوع بالضمة واسع شيكما خبر مرفوع بالضمة عليم خبر ثاني saboda haka kidan muka duba zamu ga jumlar masalul ladzina la mahalla laha saboda jumla ce istinafiya jumlar yunfiquna ita ma la mahalla laha min al-i'rab saboda silatul mawsul ce ta al-ladzina ita kuma jumlar ambatat zata zamanto fi mahalli jarin naati li habba jumlar fi kulli sumbulatin mi'atu habba ita ma zata zamanto fi mahalli nazmin naatin li sab'i sanabil sannan kuma jumlar allahu yudaifu ita kuma zata zamanto la mahalla laha domin ita ma jumla ce istinafiya jumlar yudaifu shi kuma fi mahalli raf'in khabarul mubtada allahu jumlar yasha'u kuma la mahalla laha silatul mawsuli ce jumlar allahu wasi'un ita kuma la mahalla laha saboda ma'tufa ce alal isti'nafiyya asaniya lafazin sanabil jam'i ne na sumbula wazunuhu wato wato sai zamanto fana'la bi dammil fa fu wal ain wato sumbula sai ma fun'ula fun'ulatu shine sumbula saboda haka in muka duba zamu ga a wannan aya akwai balaga kamar kamasali habbatin da Allah ya ce masaluhum kamasali wato bazir habba walau la zalika lam yasaf tamsil idan muka duba Allah subhanahu tabaaraka wa ta'ala a wannan guri ya ce da mu masalul ladzina musalin wadanda masalul ladzina misalin wadanda kenan anan gurin irin wannan lafazi na masalul ladzina a cikin alqur'ani kamar akwai kaga wa masalul ladzina kafaru ka masalul ladzina iku akwai masalul ladzina khalaw min qablikum masalul ba'sa'u masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi wa masalul ladzina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت كمثل الذين من قبلهم قريبا سكاكالي أمثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها وشين الله يكي مثل الذين مثال وطندا ينفقون سكي تيرد أموالهم دوكيو ينسو ما سبايد دوكي ينسو fi sabilillahi don Allah wanda zai dau dukiyar sa ya bayar sadaka fi sabilillahi ya bayar ne don Allah to su Allah ya fara magana anan lafazin allazina yufiquna guda shida ne da wannan
ومسألة الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله أبكر إن كتب لك آية تقبع أقولكم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون أقولكم ومسألة الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله أقولكم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار أقول الذين ينفقون في السراء والضراء أقول الذين ينفقون أموالهم رئاء الناس wato ita wannan Allah yake misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyin su fi sabilillahi don Allah ashe in zaka ciyar da dukiya ka ciyar fi sabilillahi ka ciyar saboda Allah in zaka bada sadaka ka bada sadaka don Allah in ka tsallaka can aya ta 265 ya faɗa yake wa masal lazina yunfiquna amwalahum mubtigha amradatillahi waɗanda suke ciyar da dukiyar su dan neman yadda Allah suna yi ne don tsananin tsoron Allah in ka je aya 277 a wannan surar dai yace allazina yunfiquna amwalahum billayli wan nahari waɗanda suke ciyar da dukiyar su da daddare da rana sirran wa alaniyatan a boye haka a bayyane falahum ajruhum inda rabbihim suna da ladan su a gurin Allah wala khaufun alaihim wala hum yahzanun za su bakin ciki ba kuma babu tsoro tare da su sanan a Ali Imran ita kuma sai Allah yake cewa sura ta 3 aya 134 allazina yunfiquna waɗanda suke ciyarwa fi sarra'i wad darra'i a cikin wadata su ciyar a cikin kunci ma su ciyar wal kaziminal ghaiza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin masu haɗiye fushi kuma masu afuwa ga mutane Allah yake shi Allah yana son masu kyautatawa anisa'i sai Allah ya kawo waɗanda suke ba da dukiyar su amma ba dan Allah ba dan mutane su gani Allah bai son haka sura 4 aya 38 yace wallazina yunfiquna amwalahum su waɗanda suke ciyar da dukiyar su ri'a annasi dan mutane su gani suna yi dan mutane su gani su fada wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir Allah ce wannan ba su imani da Allah ba su imani da ranar lahira ba waman yakuni shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina wanda duk shedan ya zama abokin sa to abokin sa yayi muni wa ma za alaihim law amanu billahi Allah ya ce meke kansu da sun yi imani da Allah wa yawmil akhir da ranar karshe wa anfaqu suka ciyar mimma razaqahumullahu daga abinda Allah ya azurta su da shi wa kana Allahu bihim alima kuma Allah ya kasance masani ne dangane da su to kaga wannan yana nuna mana duk wanda zai ci da dukiyar sa ya ji tsoron Allah ya ciyar da dukiyar sa saboda Allah ba dan komai ba komai zaka yi kai fi sabilillahi kai saboda Allah shine wannan aya tace masalul ladina misalun wadanda yunfiquna suke ciyar da amwalahum dukiyoyin su fi sabilillahi don Allah akan hanyar Allah kama sali habbatin Allah yace kamar misalin kwaya ne lafazin kama sali guda 14 ne a cikin alqur'ani ba sai mun kawo su ba kama sali habbatin kamar misalin kwaya ce kwaya kamar kwayar gero ko kwayar dawa ko kwayar shinkafa wata kwaya da za a shuka ko kwayan masara kama sali habbatin kamar kwaya ce guda daya ambatat da ta tsuro da ambatat guda biyu ne da wannan ambatat sab'a sunabila da kuma wa ambatat min kulli zawjin bahij suratul hajj aya 5 yace ambatat ita wannan kwaya da aka shuka sai ta tsuro da sab'a sunabil zangarniya guda 7 sai ta fito da stem guda 7 sai Allah ya ce fi shi wannan sanabila shi kadai ne anan a Qur'ani shi kadai ne da ta fitar da guda 7 fi kulli sumbulatin fi kulli sumbulatin wato a cikin kowace zangarniya kowace zangarniya sai Allah ya ce akwai mi'atu habbatin ita kuma sumbulatin da wannan da kuma abin nan fazaru fi sumbulihi a cikin surati yusuf aya 47 yace fi kulli sumbulatin a cikin kowace zangarniya kowane stem da ta fito da shi guda 7 nan Allah ya ce mi'atu habbatin akwai kwaya guda 100 mi'atu habbatin akwai mi'ata amin summa ba'asahu mi'ata amin fanzur ila fa'amika mi'atu habbatin wallahu yudha'ifu
sa'annan akwai mi'atun yagalibu alfan min alladhina kafaru, akwai mi'atun sabiratun yagalibu mi'ataini, akwai mi'atin sinina wazdadu tis'a, sai kuma mi'ata jaldatin wala ta'khudhukum bihi ma'ar afatan, suka kare a mi'ati alfin aw yaziduna, in aka ce mi'a 100 kenan yanzu ka shuka kwaya guda daya, ta fito da tsuro guda 7, kowanne tsuro daga cikin tsuro guda 7 shi kuma yana da kwaya guda 100, kaga 7 times 100 zai zama 700. Akalla in ka yi aiki don Allah, ka ba da sadaka, ka ba da sadaka tsakaninka da Allah, in ji Allah, wato duk abin da ka bayar mafi kankanci za a ribanya maka shi times 700, yes, sau 700. To ba 700 kawai aka tsaya ba, sai Allah ta'ala ya ce wallahu, shi Allah, yudha'ifu liman yasha'u, yana ninka ma duk wanda ya so, yudha'ifu, Allah yana ribanyawa, ya ninninka ma duk wanda ya so, sai in ninka maka fiye da yadda kake zato. Allah ya ce wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne masani. Shi wannan lafazi wallahu wasi'un alim sau 6 Allah ya faɗe shi a Qur'ani, kuma sun fara daga Baqara aya 247 da yake cewa qala inna allaha tafahu alaikum wa zadahu basatan fil ilmi wal jism wallahu yuti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Sai wannan kuma wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Sai kuma Baqara aya 268 wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Sai Ali Imran aya 73 da yake cewa innal fadla bi yadillahi yuti man yasha wallahu wasi'un alim. Sai Ma'ida sura 5 aya 54 da yake cewa zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu wasi'un alim. Suka kare a suratul nuri sura 24 aya ta 32 in yakunu fuqara ayughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Su kenan guda 6. Allah mai yalwaci ne kuma mai ilimi, dan haka wannan aya tana jan hankalinmu akan mu rika yin sadaka, mu rika ba da sadaka, kuma in zamu bayar mu bayar fi sabilillahi, mu bayar saboda Allah. To aya ta gaba sai Allah ya ce allazina yunfiquna, su waɗanda suke ciyarwa, allazina waɗanda yunfiquna suke ciyar da amwalahum dukiyar tasu, amma fa suna ciyarwa ne fi sabilillahi akan hanyar Allah, dan Allah, saboda Allah suke ciyarwa. Sai ce summa in bayan sun ciyar da dukiyar la yutbi'una ma anfaqu, abinda suka ciyar din ba sa bibiyar sa, ba sa yi masa bibiya, daga bayan sun ciyar din ba sa yin mannan gori, gori ba za su yi maka gori, shi a wani jiya ma aini ne na baka abinci ka ci da daddare, no, ba sa yin haka. Wato shar'i na aikin sadaka, na farko daga dukiyarka ka bada sadaka, masalul ladzina yunfiquna amwalahum, bayan ka bada sadaka ka bada ita fi sabilillahi, sabo akan hanyar Allah, dan Allah. Allah yace misalin ka kamar kwaya ce da ta fito da zangarniya 7, kuma kowace zangarniya akwai kwaya guda 100, Allah zai ninninka maka, list shine 700, amma zai ninkawa ga wanda ya so zuwa ba iyaka. Yace kuma waɗanda suke ciyar da dukiyar tasu don Allah, in sun ciyar din summa la yutbi'una ma anfaqu mannan, daga bayan ciyarwar ba sa yin gori, su ci aini ne wani duk sallah ni ne nake masa kayan sallah, ni nake bashi abinci, wani duk lokacin azumi nake siya masa abinci, no, ba sa yi. Kar ka yadda ka yi gori summa la yutbi'una ma anfaqu mannan, bayan wannan fa wala azal, kuma ba sa cutarwa, in ka ba da sadaka dan Allah kar ka cutar da wanda ka bawa. Misali, saboda ka bashi sadaka yau da safen ga, da yamma kuma ka fito zaka tuka motanka sai ka kunna mota ta ki tashi, saboda ka san ka ba su sadaka sai ka ce kai ku zo ku tura min mota ta, no, kar ka cutar da wanda ka bawa sadaka, in kai kai saboda Allah. Sai Allah ya ce to irin waɗannan masu yi dan Allah kuma ba sa yin gori, ba sa cutar da wanda kuma suka ba sadaka, lahum ajruhum, suna da ladan su inda rabbihim, a gurin Allah, wala kafun alaihim, ba tsoro tare da su, kuma Allah ya ce walahum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki ba, Allah zai musu kyakkyawan sakamako.
aya ta gaba a karatun namu na yau aya ta 263 sai Allah ya ce qaulun ma'ruf magana mai kyau sananniya magana mai kyau wacce take magana sananniya da wannan qaulun ma'ruf din akwai daya a sura ta 47 suratul muhammad aya ta 21 da'atun wa qaulun ma'ruf ayi biyayya da qaulun ma'ruf kuma ayi magana wacce take mai kyau to shine sai Allah ya ce qaulun ma'rufin ku yi magana mai kyau magana sananniya wa magfiratun da kuma gafara daga Allah khairun shi yafi alkhairi min sadaqatin daga wata sadaka wacce take ka ba da ita amma yata ba'uha azan cutarwa ta biyo baya in ka ba mutun sadaka kai masa magana mai kyau sannan ka samu gafara daga gurin Allah wannan shi yafi alkhairi akan kai sadaka yata ba'uha azan daga baya kuma ka cutar da mutumin da ka ba sadaka Allah baya san haka Allah yana son a bada sadaka ya ce fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin a bakara aya 196 anan ya ce qaulun ma'ruf wa magfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha in kaje sura ta 4 suratul nisa'i aya 114 Allah ya ce la khaira fi katirin min najwahum babu wani alheri ga mafiya yawan mitin ganawa da jama'a suke yin taro ba alheri illa man amara bi sadaqatin sai fa in an yi taro ne dan wanda ya umarni da a bada sadaka aw ma'rufin ko abu mai kyau kenan sadaka abu ne mai girma shi yasa a cikin sura ta 9 suratul tauba aya 103 Allah ya ce da Annabi Muhammad qul min khuz min amwalihim sadaqatan annabi ka karba daga cikin dukiyoyin su sadaqatan sadaka karbi sadaka to tahiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim sannan abin nan shi lafazin sadaka din nan saboda muhimmancin sa in kaje suratul mujadala sura 58 daidai kan aya ta 12 wato a cikin izu na 6 izin kadisami Allah ya ayyu lazina amanu ya kun da suka yi imani idza najaytumur rasula in kuka gana in za ku gana da manzon Allah faqaddimu baina yaday najwakum sadaqatan kafin ku gana da manzon Allah ku gabatar da sadaka zalika wannan khairul lakum shafi muku alkhairi wa athharu yafi tsarki fa in lam tajidu fa inna allaha ghafurur rahim ashfaqatum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqat Allah yace ba ku kauna ne ku gabatar da sadaka kafin ganawar ku sadaka sadaka wani abu ne mai muhimmanci da kuma tasiri a cikin rayuwa ta musulmai saboda haka a riƙa ba da sadaka a suratul tauba sura 9 aya 58 wa minhum man yalmizuka fi sadaqat akwai da in sun ba sadaka kuma sai kuma suna ta munafinci suna ta zundan annabi a tauba din sura 9 aya 60 innama sadaqatu Allah yace su sadaka lil fuqara idza aba talakawa mabukata wal masakin da miskine wal amilin alaiha da masu aiki akan karbo dukiyar sadakan wal muallafati qulubuhum da wanda ake rarrashin zuciyarsu ana so su musulunta wa firriqabi da kuma yanta wuya wal gharimina da wanda aka yi matara wa fi sabilillahi ana bada sadaka don Allah ai aikin Allah wa bin sabili ana ba matafi faridatan Allah ya ce farilla ne wajibi ne dole ne minallahi daga Allah wallahu Allah alimul hakimun Allah mai ilimi ne kuma mai hukunci saboda haka tauba din ka koma aya ta 79 yace allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minin fi sadaqati ka gani ko sannan a sura ta 9 din kaje aya 104 Allah yace alam ya'lamu anna allaha huwa yaqbalu tauba an ibadihi wa ya'khudhu sadaqat Allah shike karbar tuba kuma shike karbar sadaka saboda sadaka tana da muhimmanci matuƙa a rayuwa yana da kyau mu zamanto masu ba da sadaka kuma mu rika bayarwa a cikin dukiyarmu sannan mu zamanto muna tsoron Allah mu rika yin sadaka saboda Allah kar mu yi gori kuma kar mu cutar da duk wanda muka bashi sadaka Allah yace to kaji qaulun ma'rufun wa magfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha kai magana mai kyau kuma ka samu gafara daga Allah shi yafi alkhairi akan kai sadaka daga baya kuma yatba'uha adhan ka zo ka cutar da wanda ka ba sadaka din Allah ya ce wallahu ganiyun shi wannan guda biyu ne da wannan wallahu ganiyun halim sai kuma suratul tagabun sura 64 aya 6 wata binnan wata wallahu wasta ganallahu wallahu ganiyun hamid
da wallahu ganiyun halim da wallahu ganiyun hamid su biyu ne wallahu ganiyun Allah ya ce Allah mawadaci ne halim kuma Allah mai hakuri ne to dan haka mu zamanto muna ba da sadaka domin Allah shine mawadaci to gaba aya ta 200 kuma da 64 sai Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu ya ku masu imani la tubtilu kada ku bata sadaqatikum sadakar da kuka yi kar ku bata ta in kun yi sadaka kar ku lalata ta shi wannan la tubtilu kada ku bata din guda biyu ne a Qur'ani da wannan la tubtilu sadaqatikum sai can kuma wala tubtilu a amalakum kar ku bata ayyukan ku a suratul muhammad sura 47 aya ta 33 to kaji Allah ya ce ya ku masu imani la tubtilu kar ku bata sadaqatikum sadakoki da kuka yi kun yi sadaka kar ku bata kar ku lalata sadakar ku da me ake bata sadaka Allah ya ce bil manni da gori in kuka yi gori kun ba mutun sadaka kuma kuka zo kuna fada ai ni ne na bashi rigan nan ta wuyan sa ni na shekara guda ina ci da shi ni na bada sadaki da zai aure no kar ku yi haka in kai don Allah kar ka fada in kai ku ka bata aikin ka wal aza kuma kar ku bata sadakar ku da cutarwa dan ka ba mutun sadaka kuma ka zo ka sa shi yayi wani aiki Allah yake bai so kallazi sai ka zamanto kamar wanda shi kallazi ayoyi biyar ne akwai kallazi marra alaqar yatin wahiya kawiyatun sai kuma kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nasi sai kuma kallazi tahawwatu shayatin fil ardi hayran sai kuma kallazi khadu ulaika habidat a'maluhum sai kuma kallazi yughsha alaihi min almauti su kenan guda biyar a cikin alqur'ani kallazi tabarkon bakara ce aya 259 sai ta biyun a bakaran dai aya 264 sai ta uku an'ami aya 71 sai ta hudun tauba aya ta 69 sai ta kashe ahzabi aya 19 kallazi yughsha alaihi min almaut to shine kallazi Allah ya ce sai ku zamanto kallazi kamar wanda yunfiqu malahu wannan shi gade ne a Qur'ani yunfiqu malahu yake ci da dukiyar sare a annasi dan mutane su gani duk ibadar da kai dan mutane su gani Allah ba zai karba ba shi yasa a sura ta 4 suratul nisa'i aya 38 Allah yake wallazina yunfiquna amwalahum su wadanda suke ciyar da dukiyar su ri'a'an nasi dan mutane su gani wala yu'minu billahi wala bil yawmil akhir ba su imani da Allah da ranar lahira wa man yakunu shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina sai ri'a'an nasi kuma ta gaba sura ta 8 wato suratul anfal aya 47 Allah ya ce wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wari'an nasi su kenan guda uku da mari'an nasi bakara aya 264 sai nisa'i aya 38 sai anfali aya 47 Allah ya ce kallazi sai ku zamanto kamar wanda yunfiqu malahu yake ce da dukiyar sari'an nasi dan mutane su gani wala yu'minu kuma baya imani su wala yu'minu daga wannan wala yu'minu billahi sai kuma wala yu'minuna billahi su kenan wala yu'minu billahi wala yu'minu billahi da wannan aya 264 sai nisa aya 38 ya zamanto baya imani billahi da Allah wa yawmil akhir da ranar lahira Allah ce fa masaluhu saboda haka misalin sa su bi ne wannan da wannan fa masaluhu misalin sa sai kuma fa masaluhu ka masalil kalbi a sura ta 7 a Araf aya 176 su kenan fa masaluhu ka masalil kalbi sai kuma fa masaluhu ka masalil safwani misalin sa ka masali kuma ayoyi 14 ne suka zo da shi fa masaluhu misalin sa ka masalil safwani sai zaman to kamar wani katan dutse ne safwan shi kadai ne a Qur'ani alayhi turab katan dutse sai aje azuba turbaya azuba kasa akan sa kasa na kan safa asabahu wabilun sai ruwa mai karfi yazo ya samu wannan kasan wato misalin wanda yayi sadaka kuma yazo ya cutar ko yayi gori kaga ya samu aikin alheri amma ya lalata aikin sa Allah yake misalin sa kamar a samu katan dutse ne a zuba kasa akai to kasan nanan kai fa asabahu wabilun sai ai ruwa mai karfi ruwan sama fataraka husalda sai ruwan ya wanke dutsen ya bar dutsen kawai saldan ba komai akai kaga wannan dutsen shine kamar wato jakarka ta lada wato ake tara maka ladanka ko kuma littafin da ake rubuta maka ladanka wannan kasan da aka zuba akan dutsen shine kamar wannan sadaka da kai ruwan da yazo mai karfi
shi kuma shine gori da kai ko cutar da wanda ka ba sadaka da ya wanke dutsen ya koma ba komai akai shine wato ladan ka ya tafi baka da wani lada kuma kaga Allah gonin buga misali ko ya Allah ya ce fataraka wasal da la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu ba su da iko na samun wani abu daga abin da suka aikata duk abin da suka aikata shikenan ya lalace kuma shi ma fataraka hushi kadai ne salda shi ma shi kadai ne saraka la yaqdiruna ala shay'in ba su da iko akan wani abu mimma kasabu na aikin da suka aikata ya riga ya lalace Allah ya ce wallahu shi Allah la yahdil qaumal kafirina ikon Allah kaji anan sai ya ce baya shi da mutane kafirai ashe mutumin da zai yi sadaka yazo ya rika yin gori ko ya cutar da wanda ya bada sadakan to kafiri ne kuma Allah ba zai shiryatar da shi ba irin wannan lafazin la yahdil qaumal kafirina guda hudu ne da wannan suratul baqara aya 264 na biyun kuma sai ma'ida sura 5 aya 67 da Allah ya ce rasulul ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalatahu wallahu ya'smuka minan nasi inna allaha la yahdil qaumal kafirina sai tauba sura 9 aya 37 inda Allah yake cewa inna man nasi'u ziyadatun fil kufri yudallu bihi allazina kafaru yuhillunahu ama wa yuharrimunahu ama liwafi'u iddata ma harrama Allah fa yuhillu ma harrama Allah zuyina lahum su'u a'malihim wallahu la yahdil qaumal kafirina sai suka kare a suratul nahl sura 16 aya 107 inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa zalika bi annahu mustahabbul hayatad dunya alal akhirah wa anna Allah la yahdil qaumal kafirina su kenan guda hudu Allah ya ce lalle shi Allah ta'ala baya shi da mutane wanda suke kafirai to kaga kenan mutumin da ya zamanto wato zai yi kyauta kuma yayi gori a gurin Allah wannan mutumin kafiri ne to aya ta gaba sai Allah subhanahu tabaaraka wa ta'ala aya ta 265 yace wa masalul ladzina kuma misalin wadanda yunfiquna amwalahum suke ciyar da dukiyar su ibtiga amarbatillahi saboda tsabar neman yarda Allah sun yi ne dan neman yarda Allah wa tasbitan min anfusihim da kuma tabbata daga cikin ransu Allah ya ce kamasali jannatin kamar gona ce birabwatin da ke cikin jigawa gona a jigawa jigawa shine inda yake babu ruwa sosai kamar tsauni sai Allah ya ce asaba hawabilun sai ruwa mai karfi yazo ya samu wannan gona fa'atat ukula hadifaini sai gonan ta bayar da abinci ninki biyu times 2 ta bayar da shi times 2 fa illam yusibu hawabilun ko da ruwa mai yawa bai samu gonar ba fatallun fatal to diu wato raba ma ta ishe ta sallah ce wallahu bima ta'maluna basir Allah mai gani ne dangane da duk abin da kuke aikatawa sai aya ta gaba aya ta 266 Allah ce ayawaddu ahadukum yanzu ɗayan ku ya so an takuna lahu jannatun a ce yana da gona min nakhilin ta bishiyar dabino wa anabin da inibi tajri min tahtiha al-anhar ruwa na gudu da koramu suna ta gudu na ruwa a karkashin wannan gona lahu fiha min kulli samarati yana da kowanne irin ƴaƴan itace a ciki wa asabahu al-kibaru gashi girma ya same shi ya tsufa wa lahu zuriyatun du'afa kuma yana da zuriya ƴaƴa masu rauni ƴan ƙanana ba wanda zai iya masa aikin gonan fa asabaha i'sarun sai iska mai karfi ta samu gonar tasa fiha naru a cikin iskar akwai wuta zafi fa hatarakat sai gonar ta kone gaba daya akwai wanda zai so haka ba za mu so haka ba to shi isa kada ka yadda in kai sadaka ka lalata sadakarka kai sadaka kaje kana bada labarin ai ka bada sadaka no kar kai haka Allah yake cewa wato kazalika haka nan ne yubayyinu Allahu lakumul ayati Allah yake bayyana muku ayoyinsa la'allakum tatafakkaruna ko kuwa zamanto masu yin tunani to aya ta gaba ta 266 Allah yake ya ayyuhal ladzina amanu ya ku masu imani anfiqu min tayyibati ma kasabtum ku ciyar daga mai kyau mai dadi na abin da za ku bayar abin da kuka aikata mai ma kasabtum abin da kuka aikata kuka yi aiki kuka samu to sai mai kyau mai tsafta za ku bayar kun ka bayar ka bada abin da kake so ka bada abu mai kyau ka bada abu mai yawa mai nagarta wanda ka ba shi ma zai ci moriyan abin ba sai riga ta yage ka dauka ka ba malam
sai takalminka ya fashi ya yayyage sai ka ce a ba almajiri no ko kuma sai abinci ya lalace ya kwana ya yi tsami za a ba awaki ko dabbobi sai ka ce a kai wa almajiri a'a ya ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum ku ciyar daga abu mai kyau mai dadi na abin da kuke da shi wani ma akarina lakum min al-ardi haka duk abin da muka fito muku daga shi daga cikin ƙasa ku rika bada zakka wala tayammamul khabisa minhu tunfiqun kada ku gauraya mummuna cikin abin da za ku ciyar ka hada mai kyau da mara kyau no ka bada mai kyau kada ku bayar da abin da walasun bi akhizihi kai inda kai za a bawa ba za ka karba ba illa an tugumi dufi sai ka rutse ido ba za ka karba ba amma to kakka abin nan an baka ba za ka karba ba kai kakka bayar wa alamu ku sani anna allaha ganiyun hamid allah mawdaci ne kuma shine abin godewa a ƙarshe ayan da zamu rufe da ita ta ƙarshe aya ta 268 kenan sai allah ta'ala yake cewa ash-shaytanu shi shedan ya'idukumul faqara shike muku alƙawarin talauci in ka dauko kuɗi zaka bayar sai zuciyarka ta rika raya maka kai abinci na a gida ya kusa karewa fa sai ka kiba da zakkan kuma ko sadaka ko ku a nima kai mai a mota ta ya kusa karewa shikenan sai ka kiba da sadaka to shedan ne yake muku alƙawarin wai zaku talauce in dai kuna bada sadaka Allah ya ce wa ya'murukum bil fasha yana umarta ku da alfasha wallahu shi kuwa Allah a gefe guda ya idukum magafiratun min magafiratan minhu yana muku alƙawarin gafara ne zai muku gafara daga gare shi wa fadlan akwai falala zai daukaka darajar ku wallahu wasiun alim Allah shine wasiun alim mai yalwaci wanda yake mai ilimi shi wannan lafazi ne wallahu wasiun alim guda shida ne kamar yadda na faɗa dazu bakara aya 247 sai bakara aya 261 bakara aya 268 Ali Imran aya 73 Maida aya 54 sai Nuri aya ta 32 wallahu Allah wasi'un mai yalwaci ne alimin mai yawan ilimi to a daidai wannan gaba zamu tsaya a wannan karatu kuma ina roƙon Allah ya sa mu amfana mu ci moriyar wannan karatu kuma muna nan muna ƙara bada shawara akwai wani aikin alkhairi da ake a wannan gidan radio na Alpha Radio wato al'umma suna kawo sadaka ana tara kuɗi da kayan aiki duk abin da ka san mai kyau ne takalmi ne hula ne riga ne zane ne atamfa ne flash ne na abinci flash ne na shayi computer ce television ne duk wani kaya fridge ne duk abin da ka sani carpet ne abin sallah ne gado ne katifa ne kuɗi ne ana kawowa wannan gidan radio mai albarka abinci ne ai ta kawowa akwai rana da ake sawa ana kiran lambar waya jama'a al'umma su zo su riga karban sadaka su riga karban kayayyakin amfani wannan shiri yana da kyau muna ƙara ƙarfin gwiwa wannan gidan radio ya ci gaba da wannan aiki al'umma kuma su riga kawo sadaka Allah ta'ala ya sa mu dace abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa wanda muka yi na kuskure muna roƙon Allah ya nuna mana kuskuren ya kuma nuna mana gyaran ya kuma ba mu ikon gyarawa kafin mutuwa ta zo to salamun alaikum Alan Abdullahi Zahidi to na'am saboda abinda nake ta faɗa dai magana ce ta sadaka a daure a rika bada sadaka sadaka shine abinda yana yaye dukkan masifa a duniya sannan aiki ne wanda zai kai ka aljanna kai tsaye straight ana yi a bayyane ana yi a boye misali in ka ci gaba a wannan surar da muka yi karatu in ka tsallaka can aya ta 270 ya ce wa ma anfaqatum min nafaqatin duk abin da kuka ciyar na daga ciyarwa aw nazartum min nazarin ko kuka yi alkawari daga wani alkawari na alwashi to fa inna allaha ya'lamuhu allah yana sane da shi wa ma lizalimin min ansar a zalimai ba su da wani mai taimakon su aya 271 allah ya ce in tubudu sadaqati idan kuka bayyana sadaka na'am Thank you.
ainihin batun kundin share mulkin duniya wanda turawa suka rasa mana shi kowane kasha yana yin nata sa'an nan kuma Allah ya ce mana cikin Qur'ani shi mai girma wa ma talabtu dunya wa insha illa lillahi kace ni halifi laifi aljan ga mutum ba ba ce da zai shiga ta bauta to idan mun lura da mu to ai duniyar nan ai kawo mu ne shi ba da bauta Allah sai ga ciki da muka zamna cikin duniya sai shafar muka ji dadi sai aka ta muka tsayin duniya da ya wuce da tsara su sai shirya kundin tsarin mulki su karba mu duniya duk ba ki da kaka su karaba sai aka waye gari mu musulmai da cikin duniya ba ka fara ba sai muna yin abin da muna amfani da doka ji ga dokar Allah ta dan ga dokar da tsara wanda yake kafar doka ce saboda da shi ta aire dokokin shi duka yanke na ta change ga Qur'ani bane ya so ba mu aire Allah da manzonsa to shi ne yake so a fara da ne shi na shirmi da dukkan cikin na duniya a wani dokar ka tanka kuma ka ji Qur'ani shi ba sa ba Allah ba ya zo Allah ba sai ba ku wani wani cikin da ban ko ba bayan Qur'ani kake ni ina fara da kuma musulmi na duniya ya da ya ce mu rinka da daga ayin doka ta constitution ba mun ne mu zauna da kafure mu ka so ji mu ta mu amma sai kuma mu hada kai ki na a cikin da ne ki mu ta akwai mu mu ta cikin constitution ta shirye na mu hada kai mun ya so mu yi magana kai ku ce mu ga da dare wannan doka fa to ya haka muka zauna kana ji da har suna mulki na kafurci suna take doka doka da mutum domin a cikin da yake magana da ga mutum ya ga police station yanzu ka ku ce mai sauki ko ko da ku ce mai police to sai ga hanya ya shi doka da mutum ya ce mai ainihin hukunci sai doka ta kafurci da kansu shi shi ne zai yi mai hukunci ta wannan ina so a kare mu da shi bana Allah ki mutum ka assalamu alaikum wa alaikum assalam to ban sani ba malam Abdul Zahidi muna da lokaci sosai in ba lokaci sai mu bari in Allah ya kai mu zama na gaba sai mu bashi wannan amsar sosai in kuma akwai lokaci to yaya lokaci ne ya kure muna to ba komai sai mu daga gobe sai mu masa wannan bayanin insha Allah malam kudi ba wasa ne ko to alhamdulillah gobe dai kai kana mana ya maka bayani sau wannan insha Allah gobe zamu yi masa bayani sosai da izinin Allah assalamu alaikum adawu alaikum assalamu alaikum wa barakatuh Muhammad al-Bakri hello assalamu alaikum adawu assalamu alaikum wa barakatuh Muhammad al-Bakri Abdullah Mujal kuma gudu ba Allah fara kaza kuma zuwa ga annabawan sallallahu alaihi wasallam kuma ga da sai Muhammad sallallahu ta'ala alaihi ne dan kanya kudi ba wata ba sannan ga gudu na malam kuma dan sirrin sirri daga kasar Najeriya malam wannan sati karatu da kai da mun nan kan har ga yau muna kan batun mu ga kai din nan to malam rana ka ce shi ko kake ne shi Allah ka dora kai salaki wa kuma wannan da nasina to ai kullum wannan shi ma da kullum shi ya ba ce wannan shi ne ga ta cire kullum shi ne shi ke wannan da kuma kushe na man karin bayani assalamu alaikum wa alaikum assalam to wanda kake yi lokaci shi ya kuri idan ba kun yi tabo ya gobe ke ma ka fara ya maka bayani wannan insha Allah Allah ya kai mu rai da lafiya ba damuwa muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala assalamu alaikum Wa alaikum salaam.